muna da arziki kawai sai miyagun shugabanni da ba su da adalci. Wata ƙididdiga ta majalisar a ba da lamani ta duniya IMF, International Monetary Fund, da ta fitar kamar shekarar 2023 ko da biyu, ta ce arzikin Najeriya kashi 89 cikin 100, 89% na arzikin Najeriya yana zuwa wajen 1% ne. Baka gane ba? Ba za ka ga cewa mutum ɗaya shi kaɗai zai zo waje taro ba, kan ya zo mota 25 ta zo advance party, kwana biyu kafin ya zo motoci 3 suna ta kewayawa a garin. Lokacin da ya ƙaraso, in ya zo motocin da yake tafiya da su tsakanin na farar hula da masu bindigogi ko da masu uniform da marasa uniform kamar na yan agaji, in suka taho sai ka ga akalla akwai motoci guda 70 da suke tafa da shi, shi kaɗai ya taho da mota 100. In ko babban ne zai tafi ko jirgin sama ne zai sauka, sai dai ta shawagi yana dawafi a sararin samaniya can sama, amma ba ya matso kusa ba, sai ya daga yayi nisa sannan za a bar shi ya sauka. In ko mota ce titin da zai fi kullewa za a yi sai ya wuce, duka a rai ɗaya fa. To ka ɗauka waɗannan motocin da suke tafiya a kan rai ɗaya, kai ka ɗauka irin kan ranka guda nawa za a samu da za su ci wannan kuɗin? Kuɗin mota ɗaya da ake kashe mata abin da take ci a fadar gwamna ko a fadar shugaban ƙasa, wallahi sai ta ciyar da magidanci guda, sai ta ciyar da magidanci guda a shekara ɗaya, abin da ake kashe mata a wata ɗaya. To amma saboda babu adalci, duka ana yi ne saboda rai ɗaya ko rai biyu. To haka kuma ‘ya'yansu ma fa in za su je taro abin da ake yi kenan. ‘Ya'yansu ma in za su yi tafiya, first family, su ma in aka tashi haka za a taru waɗannan motocin. Ko kuma zai yi tafiya shi kaɗai a ɗauki hayar jirgi, duk awa ɗaya ana biyan miliyan 30 ko 50 duk awa ɗaya. In yi awa 10 miliyan nawa? Kuma a cikin kuɗinku miliyan 300 ko? To mutum nawa za su ci miliyan 300? Kun gane ko? To don haka adadin waɗanda suke cinye arzikin 1% su suke cin 89%, sauran 11% ɗin mu ya ayyuhan nasu, ya mu bayi. Kun gane? Ya mu bayi, mu ne sauran 11% ɗin, shi ma kuma daidai kusancinka da yadda yake turowa, daidai kusancinka da yadda za a kwashe. Akwai su honorable ƙanana a kusa, ba sa cikin wannan 1% ɗin, su ma suna cikin 99% ɗin. To amma su kuma daidai kusancinka da abun daidai yadda za ka ja, su ma a ciki ba rabon da adalci ake ba. Akwai wanda kwata-kwata wallahi baya zuwa wajensu, akwai wanda ba su ma san akwai arzikin Najeriya yana zuwa wajensu ba. Akwai wuraren da in ba polio da zaɓe ba abin da yake zuwa musu.